Assalamu alaikum dan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Yau game din da na zo muku da ita gaskiya za ta burge ku sosai kuma za ta sa ku tuna da baya. To dan uwa, kafin na nuna muku, idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗina mai suna Gametic Channel, idan ka duba kasan bidiyon nan zaka ga gurin da aka rubuta subscribe, kawai ka taba min shi. Bayan ka taba shi dan uwa, sai ka zo ka kai shi all din nan, da zaran nayi sabon bidiyo kawai za a dinga sanar da kai. To dan uwa, idan ka yi mun subscribe yanzu bidiyon nan, kawai idan ka kalla da ka taimaka ka taba mar alamar like haka, dan saboda yana bani karfin giwa in dinga kawo muku game kullum. To dan uwa, wannan game din nan zan aje muku link ɗinta a description na bidiyon nan. Idan ka bude description zaka ga link ɗinta, amma idan baka gani ba kai tsaye sai ka fito. Bayan ka fito sai ka zo ka shiga Play Store ka haka, sai ka zo gurin searching din nan, gashi nan haka. Bayan ka rubuta shi sai ka zo ka yi searching, ka yi send, ka yi searching kenan. To shine wannan, ga game din shine wannan, gashi nan kun gani, shine wannan, gashi ni na riga na yi downloading din shi. Idan kun lura shine wannan game din. Kawai dan uwa zaka zo ka yi downloading din shi. Bayan ka gama downloading din shi, kawai ka zo ka taba wannan alaman. Kawai yanzu sai ka zo ka taba wannan alaman da aka rubuta open din nan. To gashi, idan kun lura game din ya fara, gashi nan. To yanzu abinda zamu zo mu yi, kawai idan kake son wannan sai ka zo ka danna wannan alaman ta tsakiya, wannan babban nan shine zaka taba. Gashi game din ya fara, amma ni ban na so wannan. Idan misali kana son ka canja shi, kawai ka zo ka taba wannan dugo guda hudu nan, wanda kun lura gashi 1 2 3 4 din nan, na ƙarshe zaka zo ka taba. To gashi sai ka zo ka taba wannan guda hudu su ma wannan, sai ka zo ka taba last din nan, na gashi nan, na wannan na kusa da babban nan, gashi wannan. Gashi game din yana canjawa. Bari misali ni in dauki, bari in dauka wannan, sai in zo in danna tsakiyan nan, babban nan. Gashi game din ya fara ta yadda kun lura. Gashi dai komai irin na da ne, bai canja ba kwata-kwata. To gashi bari in canja wani dai, sai in zo in danna tsakiyan nan, gashi nan. Kamar kun lura da maciji wannan haka dai. Shit. To gashi idan kana son ka canja shi, kawai wannan alaman nan zaka taba. Bayan ka taba shi, duk wanda kake so zaka ganta a nan, sai ka zo ka canja ta. Bayan ka zabi wanda kake so, kawai zaka danna wannan babban nan. To idan yanzu kana son ka kashe wakan nan wanda yake yin nan, kawai ka zo ka danna na biyu din nan haka. To gashi yanzu idan kun lura bashi da waka ya riga ya mutu. So a nan ne mun kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar bidiyon nan yayi tsawo sosai. Idan kana da wata tambaya zaka iya rubuta mana a ƙasan bidiyon nan, ma'ana a comment. Mun gode.